إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa musulmi ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke 29 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana 1446 daga Makka zuwa Madina. Kuma kamar yadda ‘yan uwa suka sani, a cikin waɗannan kwanaki mahajjata daga ko'ina na sassan duniya suke nufo wannan ƙasa mai albarka don amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, don yin wannan ibada mai girma cikin manya-manyan ibadu da kuma manya-manyan rukunai na addinin musulunci shine aikin hajji. Ni ma cikin ikon Allah ina cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sarewa isowa garin Makka da niyyar wato yin aikin hajji. Yanzu haka magana da nake yi ina cikin garin Makka. To muna wa Allah godiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sarewa dukkanin musulmi a duk inda suke a duniya, Allah ta'ala ya yassare musu ziyartar wannan ɗaki na Allah. Allah ta'ala ya yassare musu sauke wannan farilla ta aikin hajji, wacce Allah ta'ala ya ce walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. A ‘yan uwa musulmi, ɗazu da rana na tsinci wani labari cewa Dr. Ahmad Gumi yana cikin mahajjata daga ƙasar Najeriya, ya iso ya sauka a airport ɗin Madina, kuma jami'an tsaro na wannan ƙasa mai albarka sun hana shi shigowa, suka sa aka mai da shi. An mai da shi daga airport ɗin Madina ko an mai da shi tun daga Najeriya. Labari dai ya yaɗu cewa lallai Dr. Ahmad Gumi ya yi yunƙurin zuwa aikin hajji, ya samu biza ta aikin hajji, ya samu komai da komai, amma kuma jami'an tsaro na ƙasar Saudiya sun hana shi shigowa. To gaskiya wannan abu ne da yake buƙatar mu haskawa 'yan uwanmu musulmi, musamman 'yan Najeriya, mu nuna musu abin da yake cikin wannan. Saboda idan aka yi jinkiri ba a yi bayani akan kari ba, har 'yan acaɓa suka shiga cikin harkar, to mai yiwuwa su rikita mutane a kasa gano abin da yake cikin wannan lamari. 'Yan uwa musulmi, abu na farko da za mu fara yi bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wajibi ne akan mu 'yan Najeriya mu yi godiya ga wannan ƙasa ta Saudiya. Kuma wajibi ne ga Malam Ahmad Gumi ko Dr. Ahmad Gumi ya miƙa saƙon godiya zuwa ga gwamnatin Saudiya. Kuma ya kamata a ce duk wani musulmi a Najeriya shi ma ya aiko saƙon godiya zuwa ga gwamnatin Saudiya. Kun san me yasa jama'a? Kar ku yi gaggawa, ku saurare ni ku ji dalili. Ku fara saurare na ku ji dalilin wannan godiya da na ce a yi wa gwamnatin Saudiya. Wato, laifin da Dr. Ahmad Gumi ya yi wa gwamnatin Saudiya laifi ne da gwamnatin take kama masu irin wannan laifi, ta hukunta su da irin hukunce-hukunce masu tsanani da ta tanada. Laifi ne da idan ka yi wa wannan ƙasa irin laifi ko rabin laifin da Dr. Gumi ya yi, in ka yi wa gwamnatin Saudiya rabin laifin da Dr. Gumi ya yi mata, to laɓewa za ta yi fakonka, ba za ta hana ka shigowa ba. Fakonka za a yi sai ka shigo carab sai a kama ka. To daga nan sai gidan yari, sai gaban alkali, sai maganar a yanke maka hukunci gwargwadon abin da ka aikata mata, gwargwadon wannan laifi da take tuhumar ka da shi.
amma saboda Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, mutum ne mai alfarma a ƙasar Saudiya, mutum ne mai mutunci da kima da daraja tun zamanin su Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Sannan wannan ƙasa kuma ta mutunta ko tana mutunta kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninta da musulmin Najeriya da ƙasar Najeriya. Akwai kyakkyawar alaƙa, akwai wato dangantaka da alaƙa mai kyau. Sannan wannan ƙasa ta mutunta al'ummar musulmi na Najeriya, ta mutunta Malam Abubakar Gumi. Da wannan bawan Allah ya taso, Dr. Gumi ya zo zai shiga, sai suka hana shi shiga, saboda in ya shiga ɗin babu abin da za a yi sai kama shi da hukunta shi. In ya shigo to za a kama shi ne fa, sai dai fa a ji labarin cewa gwamnatin Saudiya ta kama Dr. Gumi, yanzu ana maganar gurfanar da shi gaban kotu ya kuma girba abin da ya shuka. Akwai manya-manyan masu laifi waɗanda suka yi wa Saudiya laifi, suna ƙasashe daban-daban, waɗanda da suka shigo ƙasar nan kama su ta yi, talala aka yi musu, barinsu aka yi sai da suka shigo aka cafke su. Amma saboda mutuncin Najeriya a idan Saudiya, da mutuncin gwamnatin Najeriya a idan Saudiya, da mutuncin Malam Abubakar Gumi a idan Saudiya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, sai suka kau da kai, sai suka nuna dattako, suka nuna mutuntawa. Maimakon su bari ya shigo su kama shi, wannan ya zama cin zarafi ga gwamnatin Najeriya, ya zama tozarci ga musulmin Najeriya, a ba da labari cewa wani malami daga arewacin Najeriya ya shigo nan Saudiya, an kama shi da laifi kaza da laifi kaza da laifi kaza. Maimakon ai haka sai suka hana shi shigowa. Dan Allah jama'a, an mutunta gwamnatin Najeriya, an mutunta musulmin Najeriya, an mutunta Malam Abubakar Gumi, ko ba a mutunta shi ba? Kar ku manta, watanni 3 zuwa 4 da suka wuce baya, wannan mutum Dr. Ahmad Gumi, bayan ya kai ziyara ƙasar Iran, ƙasar 'yan Shi'a, masu zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu zagin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya kai musu ziyara ya dawo Najeriya yana yabansu, yana faɗin alkhairansu, sai kuma ya afka wa Saudiya, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ƙarerayin da Dr. Gumi ya yi wa Saudiya, ƙarerayi ne masu haɗari, waɗanda gwamnatin Saudiya idan ta kama shi ta tsitsiye shi, aka nemi ya kawo hujjoji kan abin da ya faɗa game da Saudiya, har da tuhumarta da cewa akwai ɗaurin gindinta kan abin da yake faruwa na yaƙar Falasɗinawa da Isra'ila take yi, da wasu manya-manyan maganganu masu haɗari a siyasa ta duniya, da ya yi wa Saudiya ƙarya, ya jingina mata irin waɗannan maganganu. Idan da sun kama shi suka titsiye, suka gurfanar gaban alƙali, to na rantse muku da Allah, abin ba zai zo da kyau ba, kuma abin zai zama cin zarafi ne ga mu musulmin Najeriya. A ce ma wani malami ne a arewacin Najeriya ya wannan aikin, ya zama cin zarafi gare mu. Ya shigo, ya zo zai yi aikin hajji, an cafke shi. Ko kuma a ce ɗan gidan Malam Abubakar Gumi ne, ɗan gidansa na cikinsa, ɗan gidan Malam Abubakar Gumi na cikinsa ne Saudiya ta sa hannu ta kama ta ɗaure, sai Saudiya take jin kunya, ta yi kawaici, ta kau da kai. Maimakon ya shigo a kama shi, sai suka ce a'a, a bar shi ya koma ƙasarsa, saboda in ya shigo kama shi za su yi. In ya shigo kama shi za su yi. Kar ku manta, ɗan gidan Gumi yana da wani mugun tarihi a ƙasar nan. Akwai wata matsala mai haɗari da ta faru da shi. Suna da wata tuhuma mai ƙarfi a kansa. Lokacin da wani yaro ɗan Najeriya
ya yi ƙoƙarin ko yunƙurin sa bom a wani jirgin sama a Amerika. Wani yaro bai afkar na Boko Haram haka, ya yi ƙoƙarin ya sa bom ya yi ƙunar baƙin wake a mutu. Bayan sun kama shi da bincike ya yi bincike, sai aka gano akwai alaƙa ta wayoyi daban-daban tsakaninsa da ɗan gidan Gumi. Kar ku manta wannan kes ɗin yana nan a wannan ƙasar, yana nan a ajiye. Duk lokacin da ɗan gidan Gumi ya faɗo hannun gwamnatin Saudiya, to abubuwan da gwamnatin Saudiya ta tanada waɗanda za ta fuskanci ɗan gidan Gumi da su abubuwa ne masu yawa, masu ƙarfi kuma. Ina kyauta zaton aka kama shi a nan aka ɗaure har buzunsa kuma. Sai dai in buzun nasa su bamu mu kai Najeriya abin ne. Amma dai in ya shiga hannunsu. Saboda ai akwai misali ne. Masu laifin da bai kai laifin ɗan gidan Gumi ba. Wasu suna da shekara 15 a ɗaura a ƙasar nan. Akwai masu shekara 20. Su Abdulaziz At-Tirefi. Su wane ne za ka lasafta su da yawa. Irin waɗannan laifuka da irin wannan tarangahoma za ka ga malamin addini ya je ya tsunduma cikin al'amuran siyasa waɗanda bai san farkonsu ba bai san ƙarshensu ba. Bai san farkon zancen ba bai san ƙarshen zancen ba, amma wai shi tunda malami ne a garinsu komai sai ya yi magana a kai. Komai sai ya yi magana a kai, sai ya shiga ya yi magana cikin abin da bai da ilimi. Daga nan ya je ya jawo kansa bala'in da baya tunani. To akwai malamai da dama musamman 'yan ikhwan waɗanda dama su 'yan gwagwarmaya ne, abin da aka san su da shi shine faɗa da gwamnati da kuma tada tarzoma. Iya abin da da'awarsu ta shahara da shi kenan. A yi faɗa da gwamnati a tada tarzoma. Ba su iya karantar da aƙida ko sunna ko yaƙi da bid'a ko yaƙi da shirka ba. Da'awar annabawa da manzanni, da'awar salafiyya, da'awa ta ahlus sunna ta karantarwa da ilmantarwa su ba su iya ba. Su 'yan gwagwarmaya ne, 'yan faɗa da gwamnati. Abin da suka iya shine fashin baki na al'amuran siyasa da kuma sukan gwamnatoci da masu mulki. Iya abin da suka iya kenan. To da haka, 'yan uwa, abin da nake so mu gane shine wajibi ne akan mu, ba mustahabbi ba, wajibi ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya aikata muku abin alkhairi to kuma ku mayar masa da na alkhairi. Idan kuka rasa abin da za ku yi masa, manzo Allah ya ce idza lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Idan kuka rasa abin da za ku yi masa, ku mayar masa da irin alkhairin da ya muku, to ku yi masa addu'a. Da haka mu yanzu 'yan Najeriya akwai alhaki na ƙasar Saudiya a kanmu, mu yi wa wannan ƙasa addu'o'i na alkhairi. Mu yi wa wannan ƙasa addu'o'i na alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara kare wannan ƙasa mai albarka. Wannan ƙasar da Allah ya zaɓa ya saukar da zancensa a cikin wannan ƙasa. Ina magana nan daga cikin garin Makka. Allah ya ƙara wannan gari ɗaukaka da albarka. Garin da Allah ya zaɓa ya saukar da maganarsa a cikin garin. Garin da daga nan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito. Gari mai tarihi, ba iya abin da ya shafi wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Annabi Muhammad ba, gari mai tarihi, tsawon tarihin annabawa. Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, har zuwa ƙarshe. Da haka wannan ƙasa mai albarka mu ƙara mata addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ta, Allah ya yi riko da hannun shugabanninsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan mutuntawa da suka yi mana mu musulmin Najeriya, wannan mutuntawa da suka yi wa Malam Abubakar Gumi,
wannan alfarma da suka yi wa ɗan gidan Gumi, suka ƙi barinsa ya shigo don kada ya faɗa tarko, suka hana shi, suka mai da shi saboda komawarsa ita ce mafi alkhairi gare shi. Da haka wannan abu da suka yi, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan mutuntawa da suka yi wa gwamnatinmu ta Najeriya da mutuntawar da suka yi wa musulmin Najeriya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Musamman wato waliyul ahad, wato yariman wannan ƙasa, wanda wani matashi da ake kira Muhammad ibn Salman. Kai wannan matashi Allah ya masa albarka, kai wannan matashi Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarsa. Irin hidimar da yake yi wa musulmin duniya dare da rana, ya Allah kai riko da hannayensa, ka gafarta masa laifukansa. Jama'a, ko kun san cewa da Allah barin ɗan gutsara muku wasu abubuwa da suke ɓoye, abubuwa ne da suke ɓoye saboda babu wanda zai bayyana su a duniyar Najeriya ko a duniyar Hausa, yaren Hausa. Wallahi ban san wanda zai bayyana waɗannan abubuwan ba. Jama'a, ku bari in ɗan gutsara muku wasu abubuwa tare da hujjojinsu da dalilansu. Ko kun san cewa babu wata ƙasa a faɗin duniya da take tsaye kan al'amuran musulmi da matsaloli da ƙasashen musulmi suke shiga, ta shiga ta tsaya ta yi uwa ta yi makarɓiya, ta ga waɗannan musulmi sun samu mafita daga matsalar da ƙasarsu take ciki? Kun san babu ƙasar da ta kai Saudiya wannan aikin? Me yiwa ba haka ake nuna muku ba za ku san da wannan ba. Me yiwa akwai wanda suke juya zance, suna jirkita al'amuran yau da gobe, suna yi muku fashin baƙi na maƙiyan wannan ƙasa, fashin baƙi na 'yan Saudiya, fashin baƙi na 'yan Ikhwan, maƙiya na wannan ƙasa ta Saudiya. Don haka ne ba za ku san waɗannan abubuwan da nake faɗa ba. Amma barin faɗi wasu abubuwa kama guda 3 ko 4. Ina ganin za su iya zama wato dalilai da hujjoji masu ƙwari. Jama'a, kun san cewa ƙasashen da suka ɗaure wa Isra'ila gindi take yaƙar Falasɗinawa, tana kashe ƙananan yara da mata, tana jefa musu bama-bamai, tana yaƙar su, tana kashe su, tana rusa dukiyoyinsu, tana rusa gidajensu. Ko kun san cewa a sanadiyar wannan ƙasa ta Saudiya da sanadiyar wato siyasa ta wannan matashi da ake kira Muhammad ibn Salman, a sanadiyar siyasarsa, ko kun san cewa yanzu kusan manya-manyan ƙasashen da suke ɗaurewa Isra'ila gindi duk sun janye? Duk sun janye. Yanzu Isra'ila ta rasa uwar ubanta, kuma yanzu tsaida yaƙin nan ya zame mata wajibi, dolen ubanta. Dolen ubanta yanzu za ta tsaida wannan yaƙin da take wa Falasɗinawa. Saboda wannan ƙasar ta bi ta ƙarƙashin ƙasa ta lumana, ta siyasa, ta wato alaƙoƙi na diflomasiyya, ta bi ta inda ya kamata ya dace, ta ɓamɓare manya-manyan shaiɗanin ƙasashen da suke ɗaurewa Isra'ila gindi. Wannan ƙasar ta bi ta siyasa, ta laluma, ta raba alaƙarsu da Isra'ila. Bari nuna muku hujja, kada ku ce molanka nake faɗa. Kar ku ce molanka nake faɗa. Yanzu Birtaniya da Faransa da Amerika, dukkaninsu babu wanda bai fito ya yi Allah wadai da abin da Isra'ila take yi a Falasɗin ba. Wannan zancen gudunmowa da suke ba su ko goyon bayansu, duk wannan magana ta wuce, ta zama alfi'ilul madi. Wannan duk ya wuce. Kuma ƙoƙarin wane ne wannan? Ƙoƙarin wane ne? Ƙoƙarin wannan ƙasa mai albarka, da ƙoƙarin wannan shugaba Muhammad ibn Salman, waliyul ahad. As'alullah azza wa jalla an yubarika fi.
wa as'alullaha azza wa jalla an yajziyahu khairal jaza anil islami wal muslimin. Jama'a bari nuna muku hujjar wannan maganar da na faɗa. Bari nuna muku hujjarta. Ku taya ni kallo. Ko za ku iya gani? Ban sani ba ko kuna gani? Wannan BBC ce ta wallafa wannan labari a kwana 6 da suka wuce. BBC take cewa Biritaniya da Faransa sun gargaɗi Isra'ila kan kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Wai Faransa da Biritaniya, Ingila da Faransa su ne suke gargaɗi ga Isra'ila cewa lallai ta tsaida yaƙin da take yi da Gaza. Lallai ta tsaida yaƙin da take yi da Gaza. Jama'a kun san cewa a dalilin wannan ƙasa ta Saudiya, alfaharin kowane musulmi a duniya, a dalilin wannan ƙasa ta Saudiya, kun san cewa takunkumin tattalin arziki da aka ɗora wa ƙasar Siriya, ƙasa ta musulunci, ƙasa mai tarihi, tsawon tarihin annabawan Allah. Kun san cewa a sanadiyar wannan ƙasa ta Saudiya yanzu an janye takunkumin da aka ɗora wa Siriya. Bayan kuma dama an yi nasara akan wancan arne Bashar al-Assad, an yi nasara a kansa, an kafa sabuwar gwamnati ta musulunci da imani. Sannan kuma wannan ƙasa ta Saudiya ta bi ta inda ya bi, ta bi ta inda ta san, ita ta san ta yanda ta bi, ta kawo yanzu ƙarshen takunkumin da aka sa wa Siriya. Zuwan shugaban Amurka na ƙarshe wannan ƙasar, bayan ƙaramar sallah ɗin nan da ta wuce, shugaban Amurka Trump ya zo ƙasar Saudiya. A nan suka ƙulla wasu alaƙoƙi da shi na siyasa, na kasuwanci da abubuwa na siyasa da alaƙoƙi tsakanin Amerika da Saudiya, alaƙoƙi na kasuwanci, wanda Allah bai haramta kasuwanci tsakanin musulmi da arne ba. Allah bai haramta kasuwanci tsakanin musulmi da arne ba. Kuma shugabanni har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen shugabancin musulunci kenan. Manzo Allah shi ma yana alaka da wasu ƙasashe na arna. Manzo Allah yakan aika musu saƙo su aika masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aika ɗan aike, kuma ana kasuwanci, musulmi suna zuwa ƙasashen da ba na musulmi ba su yi kasuwanci, ya zama akwai alƙawari na zaman lafiya tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa, nan musulmi ne nan kuma ba musulmi ba. Duk wannan ya kasance a tarihin musulunci. Haka ba wani abu ne farau ba. Kada ka ji abin da yan ikhwan suke cewa ai Amerika ta zo Saudiya ta kwashi kuɗi, waɗannan maimakon su aika kuɗin da suke alaƙa ko kasuwanci da Amerika, wallahi jama'a duka suna yi saboda ƴan uwanku musulmi na Gaza da na Siriya da na sauran ƙasashe. Kuma da ta wannan hanyar ta kyautata alaƙar da suke yi da nuna wa arna abin duniya, ta nan suke kauda hankalinsu wajen ceton rayukan 'yan uwanku musulmi a Gaza da Siriya da makamantansu. To da haka dai 'yan uwa ku gane cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha gairuhu, babu wata ƙasa a doron duniya da ta kai wannan ƙasar ta Saudiya mahimmanci a wajen musulmin duniya baki ɗayansu. Kuma babu wata ƙasa da take sadaukar da duk abin da ta mallaka, ta sadaukar da komai nata da dukiyarta da guminta da ƙarfinta da komai nata ta sadaukar kawai saboda 'yan uwanta musulmi da suke ko'ina a duniya. Wallahi babu wanda yake haka sai wannan ƙasar. Amma Isra'ila da shi ɗan gumi abin nan, Iran, ƙasar Iran da ɗan gumi ya je wajensu,
ƙasar Iran da ya zo yana yabansu, ‘yan shi'a wane ne da wane ne. Wallahi tallahi ‘yan uwa musulmi waɗannan yaran Yahudawa ne. Tun zamanin Usman ibn Affan, tun zamanin Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, aka san dama ‘yan shi'a daga gindin Yahudawa suka fito. Kuma duk wani makirci da ake ƙulla wa musulmi, ana ƙulla shi ne ta gadar ‘yan shi'a. ‘Yan shi'a su ne gadar da Yahudawa suke amfani da ita don afkowa cikin musulmi da musulunci. Iran su suke haɗa baki fa da Hamas. ‘Yan Hamas ɗin nan sai a nuna kama wasu masu ƙoƙari ne suna yaƙar Isra'ila ko suna ba wa Falasɗinawa kariya, ashe duk ƙarya ne, ashe duk fim ne, ashe wai duk gindinsu ɗaya. Wai ana amfani da su ne a tsokano Isra'ila don a ba ta dama a idon duniya ta yi lugudan wuta akan Falasɗinawa. Sai a sa ‘yan Hamas su je su harba bama-bamai, su harba su kashe mutum kaza, sun harba sun ƙona wuri kaza, sai a zo a kashe dubunnan musulmi a Gaza. A yi wa musulmi asara. Sai su je su tsokano su ba su dama su zo su kashe musulmi, ‘ya'yansu, mazansu da matansu, su ƙwace filayensu, su sake yankowa daga cikin ƙasarsu, su ƙara a kan tasu. To amma wannan ƙasa mai albarka, tsarkakakkiyar ƙasa, wannan ƙasa ta Saudiya, na rantse muku da Allah, abinda nake faɗa wallahi na faɗarsa daga zuciyata. Wallahi tallahi babu munafurci, wallahi tallahi babu wata manufa cikin abin da nake gaya muku. Wallahi wannan ƙasar ita kaɗai ce take wato ikhlasi cikin soyayya da take wa musulmin duniya gaba ɗaya. Da haka mu yanzu saƙonmu kawai shine ga hukumar Saudiya, shine kawai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Malik Salman, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Waliyu ahde Muhammad ibn Salman, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Ba ce ma Saudiya ba ta da laifi, ba ta da kuskure ba, ba haka muka ce ma ba, don ba mu ce ma mala'iku ba ne, amma billahi allazi la ilaha gairuhu, babu abin da suke yi wa musulmin duniya idan ba hidima ba. Duk wannan kuɗin da kuke ji an ƙulla kasuwanci tsakaninsu da Amerika akan dala biliyan 600 ko menene, duk abin da ka ji ana yi, wallahi duka siyasa ce don ƙwato Gaza da Siriya da Palestine da sauran ƙasashen musulmi waɗanda Amerikan take ɗaure gindi ana yaƙar su. Suke kyautata mu'amala da su irin wannan don su ma a karɓi alfarmarsu. Kai tsaye shugaban Amerika ya faɗa a nan Riyadh, babban birnin Saudiya, ya tashi tsaye ya ce wannan matashin Muhammad ibn Salman shi ne ya nemi alfarma a wajena cewa a ɗage wa Siriya takunkumi na tattalin arziki da aka sa mata. Tuni ba a yi sati ɗaya ba bankin duniya ya sanar da cewa zai koma aiki Siriya. Tuni komai zai koma Siriya, kasuwancinsu zai tashi, za a iya yin alaƙa diplomasiya da su, ƙasashe za su iya alaƙa da su, komai zai ci gaba da gudana yadda ya kamata. Duk wannan abu ne da babu abin da za a iya yi idan ba abin da Saudiya ɗin ta yi ba. Iya abin da za a iya yi kenan. Iya abin da za a iya yi. Ba mu da ƙarfin da za mu ce yanzu mu musulmin duniya za mu fito mu faɗa da su da makami. Ba mu da makamin da suke da su. A wajensu ake sayan makamin. Kaga ba zai yiwu in sayar ma da makamin da ba ni da irinsa ba. Alal aƙalli dai in na sayar ma da makami sai na tanadi irinsa. Ko kuma ma in zan sayar ma sai dai in sayar ma da na san yana ƙasa da ni wanda na tanada. To a wajen arnan duniya ake sayan makamai. A wajen arnan duniya ake sayan makamai. To da haka me ya rage? Sai a yi almudara, kamar yadda Malam Habibu yake faɗa, a yi almudara. Shine
a iya yin wata alaƙa da waɗannan arna, a ƙwaci jinin musulmi da ƙasashensu, a ƙwaci dukiyoyin musulmi da 'ya'yansu da rayukan ƙananan yara da mata. Wannan kuma shine siyasar da wannan ƙasa mai albarka take yi. To wallahi tallahi ƴan uwa musulmi, babu abin da ya rage mana sai mu ci gaba da addu'a ta alkhairi ga wannan ƙasa mai albarka. Mu ci gaba da mata addu'a ta alkhairi. Allah ya riko da hannun waɗannan shugabanni. Allah ta'ala ka haskaka zukatansu. Allah ka azurta su da masu ba su shawara nagari. Allah ka riko da hannayensu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara musu imani da jajircewa. Allah ka ƙara wa ƙasarsu albarka. Allah ka ƙara musu arziki da wadata. Allah ka sa ta zama ƙasa lamba ta ɗaya a duniya wajen arziki da ƙarfin tattalin arziki. Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikinsu. Allah ya ƙara kiyaye su. Wannan alfarma da suka yi mana mu 'yan Najeriya, da wannan girmamawa da suka yi wa Malam Abubakar Gumi, da wannan darajtawa da suka yi wa gwamnatin Najeriya ta ƙin kama Dr. Gumi, tare da cewa Dr. Gumi ya shuka musu manya-manyan laifuka, amma suka yi dattako, suka kau da kai, suka mutunta, suka duba wato mutuncin Malam Abubakar Gumi, suka duba darajar gwamnatin Najeriya a idansu, suka duba mutuncin musulmin Najeriya a idansu. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan mu suka mutunta musulmin Najeriya. Malam Abubakar Gumi suka mutunta, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Gwamnatin Najeriya suka nuna mutuncinta da darajarta a idan gwamnatin Saudiya. Wallahi jama'a, da ba dan alfarmar Malam Abubakar Gumi a wannan ƙasa ta Saudiya ba, da kuma mutuncin gwamnatin Najeriya a idan gwamnatin Saudiya, da kuma darajar musulmin Najeriya a wajen gwamnatin Saudiya, wallahi tallahi da abin da za a yi shine za su bar ɗan Gumi ya shigo, sannan su cafke shi, su kuma gurfanar da shi, su kama shi da laifukansa. Kuma wallahi da za mu tara lauyoyin Najeriya duka, wallahi ba za a iya kwatarsa ba, saboda ya yi laifukan tabbas. Ba irin miyagun maganganu masu haɗari da bai faɗa ba akan Saudiya na ƙarya, har cewa wai a Saudiya wai ana zagin Ali ibn Abi Talib. Shege maƙaryaci, ko in ce shegiyar ƙarya, ku yi man afuwa. Har cewa wai ana zagin wai Ali ibn Abi Talib wai a Saudiya. Wai in mun ce Iran suna zagin Abubakar da Umar, to a Saudiya ana zagin Ali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fala'natullahi alal kadhibin. Tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata. Tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata. In uwa musulmi, mu abin da ya rage mana shine kawai muna godiya kawai. Muna godiya ga gwamnatin Saudiya. Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi. Allah ta'ala ya biya ta da mafificin alkhairi. Wannan daraja da ta nuna ta Malam Abubakar Gumi, da darajar musulmin Najeriya a wajen gwamnatin Saudiya, da wato alfarma ta Malam Abubakar Gumi a wannan ƙasa, mu wallahi mu aka yi wa. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi shugabannin Saudiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara bunƙasa arzikinku. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya tsallakar da ku sharrin maƙiyanku. Allah ya ije muku sharrin abokan gabanku. Allah ya yi riko da hannayen shugabanninku. Allah ya ƙara shiryar da su ga abin da zai zama alkhairi ga musulmin duniya baki ɗaya. Wannan jagoranci da suke mana, kai jama'a, abin sai wanda ya zo ya gani. Idan kuka ga irin hidimar da Saudiya take yi, kai na rantse da girman Allah, da iya fetur ɗin da motocin jami'an tsaro suke sha kawai, iya fetur ɗin da motocin jami'an tsaro suke sha don wato bawa alhazai kariya da kula da alhazai tun wajen sati biyu da suka wuce,
wala iya wannan fetur ɗin da za a ce wata ƙasar ta biya a duniya wallahi sai ta tsiyace. Na rantse muku da Allah, da za a ce wata ƙasa kawai ta ɗauki nauyin fetur da ake zuba wa motocin jami'an tsaro da hidimar da jami'an tsaro suke yi ga mahajjata da kula da su da lafiyarsu da cinsu da shansu da kwanciyar hankalinsu, wallahi da za a ɗora wata ƙasar ta yi wannan tsiyacewa za ta yi. Amma wannan ƙasa mai albarka take ɗauke da wannan da wasu abubuwan masu yawa, wato sai dai mu ce kawai amale kenan, Saudiya kenan, amale. Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara kiyaye wannan ƙasa, ya ƙara mata albarka. Muna alfahari da wannan ƙasa, muna alfahari da shugabanninsu. Duk wanda zaka ga yana da magana akan wannan ƙasa da shugabanninta, to in ka zo ko dai ka tara ɗan ɗariƙa ne wanda ya zo zai yi shirka, ya tarar kuma duk faɗin Saudiya ba inda zaka iya tsugunawa kai shirka. Tun daga kan kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan kowane kabari a faɗin ƙasar nan ba inda za ka iya tsugunawa kai shirka ta minti ɗaya. Shirka ta minti ɗaya wallahi ba za ka iya tsugunawa kai ba. Babu. Ƙasa ce ta tauhidi, ƙasa ce ta ahlus sunna, ƙasa ce ta at-tauhidu was sunna. Malam, idan kaga alkhairai, kaga addini, kaga karantarwa, kaga yanda malamai suke karantar da al'umma, wallahi tallahi za ka yi mamaki. Da hakan kaga mutum yana zagin Saudiya, kawai ka tabbata ba zai fita daga waɗanda zan lasafta ba. Ko dai ɗan ɗariƙa wanda ya zo ya duba ya ga ba yanda za a iya yin shirka, ya ce wahabiyawa ne, 'yan iska wahabiyawa. Ko kuma ka tara ɗan shi'a ne, mai zagin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mai zagin sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Ya zo ya ga ƙasar da ta san darajar sahabban manzan Allah, take karantar da shiriyarsu, ta san darajar matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jikokin manzan Allah da zuriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi jama'a, kun ga wannan hannun nawa, tafin hannun nawa, wallahi tallahi na gaisa da jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga zurriyar Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Wallahi na gaisa, na rungume shi, na kalle shi, na yi mamaki. Suna nan a wannan ƙasa, abinda 'yan ɗariƙa suke faɗa wai ba jikokin manzan Allah a Saudiya, suna nan sun fi kowa daraja da ƙima. Na gaisa da jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zurriyar Ali ibn Abi Talib, ɗan gidan Al-Husayn ibn Ali, Al-Husayn ibn Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. As-Sada kenan, ana kiransu As-Sada. Akwai Al-Ashraf, su kuma su ne jikokin Al-Hassan ibn Ali, su ma suna nan birjik a cikin ƙasar nan. Kansu suke yi, sai dai wani ya gaya maka ya ce wancan jikan manzan Allah ne, je ka gaishe shi. Wallahi sai dai wani ya gaya maka, amma shi ba zai fito ya gaya maka ba. Sai dai wani ya gaya maka. Kada in manta, na ce na ɗaya abin nan ɗan ɗariƙa, idan ka ga mai zagin wannan ƙasar Saudiya, to ɗan ɗariƙa ne da ya rasa yadda za a yi shirka. Na biyu, ɗan shi'a, mai zagin sahabbai, mai zagin matan manzan Allah, kuma ya zo ya ga nan ba inda sahabbai da matan manzan Allah suke da daraja irin nan. Na uku shine ɗan ikhwan, shegen bawa kenan, shegen bawa, ɗan ikhwan, shegen bawa. To ɗan ikhwan shine lambatiri, yaran Yahudawa kenan. Kai, waɗannan mutane ba ƙananan tsinannu ba ne. Za mu samu lokaci dai za mu yi muku tarihin 'yan ikhwan jama'a. Za mu samu lokaci ku gane tunda Allah yake halittar shaiɗanu butulu
makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya addinin musulunci, za ku gamsu yan uwa musulmi cewa Allah bai taɓa halittar irin yan ikhwan ba, ko kuma dai yan ikhwan suna daga cikin manya-manyan makiyan Allah, makiyan musulunci, shaidanu. To in kuka ji ana cewa wai ƙasar nan ta kama malamai ta rufe, yan ikhwan ne jama'a, yan ikhwan ne. Duk wanda ka ji an ce Saudiya ta kama shi ta rufe, yan iska ne, ba malamai ba ne, shaidanu ne, makiya Allah, makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ne suke bin ƙasa suna rusa ƙasashen musulmi, a kashe mata da ƙananan yara, a rusa gari, a tashi wurin musulunci ma ya zama tarihi a wurin. Wallahi tallahi duka a hannun yan ikhwan ake wannan abu. Su ne suka kawo wani abu sunansa Ar-Rabi'ul Arabi, amma dai ku bar mu, za mu zo maganar yan ikhwan din, za mu zo maganar yan ikhwan insha Allah ta'ala, za mu samu lokaci mai magana kansu. To kaga wato ɗan ɗariƙa, wato abin nan ɗan shi'a, ɗan ikhwan. To kusan waɗannan mutanen guda uku su ne nau'ukan mutanen da zaka ji suna faɗa da Saudiya. Duk da kaje yana zagin Saudiya to ba zai fita daga ukun nan ba. Ba zai fita daga ukun nan ba. Ba zai fita daga ukun nan ba. Ɗan uwa, mu kawai a takaice yanzu ni zan takaita magana ta shine muna godiya ga gwamnatin Saudiya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, wannan mutuntawa da suka yi wa Malam Abubakar Gumi, da kuma mutuntawa da suka yi mana mu musulmin Najeriya, da alfarma da suka nuna ta Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, suka ƙi kama wannan Ahmad Gumi ɗin nan, suka yi wato dattako, suka yi kawaici, duk rashin mutuncin da ɗan Gumi ya yi musu, gashi yau ya shigo hannunsu, za su iya kama shi amma suka kau da kai. Saudiya, Allah ya saka muku da alkhairi, muna muku godiya, mu kuka yi wa wannan, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun nuna darajar Malam Abubakar Gumi a wajenku, kun nuna darajar musulmin Najeriya a wajenku. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Akwai wani wannan wawan, akwai wani wawa da shi in zai yi magana wai ba sharaɗi sai yana da ilimi cikin abin da zai yi magana ba. A yau ɗin nan aka ce an hana ɗan Gumi shiga Saudiya, maza ya je ya zauna yana tsokaci. Wannan wawan ba sai na faɗi sunansa ba, na san kun san shi. Kun san me je yana cewa? Zuwa yana cewa wai ba kwanan nan suka bar shugaban Amerika ya shigo ba, ya shi ɗan Gumi za a hana shi, wancan ba arne bane, wannan ba musulmi bane. Kai ne wawa, baka san abin da aka yi wa ɗan Gumi ba. Alfarma aka yi wa ɗan Gumi. Da ɗan Gumi ya shigo ƙasan nan, da sai dai wani ba shi ba. Da sai dai wani ba shi ba. Saboda laifukan ɗan Gumi a ƙasan nan in aka gurfanar da shi gaban kotu, to ba na jin nan da shekara 40-30 za a iya sakin ɗan Gumi. Ba wai ana zancen wani ya yi shekara 10 ba, in aka kama shi suka rufe a nan, billahi lazi duk duniya ba mai iya karɓarsa. Na rantse da girman Allah, duk duniya ba mai iya karɓarsa in suka kama shi a nan. To amma kawai mutuncin Malam Abubakar Gumi da darajar musulmin Najeriya da kima ta gwamnatin Najeriya a wajensu, ba ma sa so su kama shin, saboda sun san suka kama shi zai wahala gwamnatin Najeriya ta nemi alfarma su kimata. Kuma gwamnatin Najeriya na san sai ta zo ta nemi alfarma, a ce ai hakuri, mu a wajen mu wai malami ne wannan, mu a Najeriya wai a matsayin malami yake. Ya ba da muna fahimta. To maimakon ma ta kama shin a zo ana neman alfarma, kawai ta kau da kai, ta yi dattako, kawai iya adalcin da za a yi masa kawai juya ka tafi kawai. Ina ba da muna fahimta. Yanda manzon Allah yayi wa abin nan qatilu Hamza, mutumin da ya kashe baffan manzon Allah Hamza ibn Abdul Muttalib, bayan ya musulunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa amma je ka
tafi ba zan iya ganin ka ba fa, ba zan iya jurewa kallon ka ba, in kalle ka in tuna cewa kai ka kashe Hamza, na karɓi musuluncinka, komai da komai musuluncinka yayi, amma manzo Allah ya ce masa ya tafi baya son ganin sa. Ba wai Allah bai gafarta masa ba, Allah ya gafarta masa. Manzo Allah ne ya ce kawai ni ba zan iya jurewa ganin ka ba kawai. To shine abin da Saudiya ta yi wa dan gumi. Shine abin da Saudiya ta yi wa dan gumi, cewa je ka kawai. Alfarmar ubanka Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Alfarmar mutuncin gwamnatin Najeriya, alfarmar kima ta musulmin Najeriya a wannan ƙasa, je ka. Shi ne fa abin da ya faru. Amma wancan sakaran wai ya zo ya ce to kun bar arne ya shigo, amma ga musulmi ya zo zai aikin hajji ba ku bar shi ba. Kai ne sha ba kana magana cikin abin da baka sani ba. An ce ma ka daina magana sai iya abin da ka iya. Abin da ka iya kaga ka sani yi magana kai. Abin da baka sani ba ja bakin ka kai shiru, ya ki yadda. Ya ki yadda. Ya ce wai wato me yasa tun lokacin da aka ce a bashi biza, me yasa suka bashi biza? Ai tun lokacin da aka turo passport ɗinsa ya kamata su hana shi biza. Ya za a yi su bari sai ya taso ya tako da kafarsa sannan a hana shi shiga. Kai ne baka san alfarmar da aka yi masa ba, mahaukaci. Idan da sun yi niyyar kama shi, ai yanzu alfarma aka yi masa. Me yiwa da suka bashi biza, ai shigo ba zurfi za a yi masa. Sai ya shigo ƙasar kuma carab a kama shi. Baka ga abin nan dadu na abin nan na waccan ƙasar, dadu na Shanaqit. Ya sunan ƙasar nan ta su dadu. Wani malami ne da ya shahara nan da yi wa Saudiya ƙarya da mata sharri da ƙage. Shi wannan ko za ka haɗa masa dukiyar duniya ka ce masa ya shigo Saudiya ko minti ɗaya yayi ba zai shigo ba. Ya san sauran ba zai leƙo ba. Ba zai leƙo ba. Amma kaga da ke mu ash-sha'bun Nijeri muhtaram inda al-hukumar Saudiya. Ash-sha'bun Nijeri muhtaram والحكومة النيجيرية محترمة عند الحكومة السعودية. والشيخ أبو بكر قمي رحمه الله محترم عندهم ذو مكانة. من أجل ذلك أعرضوا عن هذا المجرم، من أجل ذلك أعرضوا عنه. وإلا kashinsa ya bushe jama'a, billahi allazi la ilaha gairu. Dabbu daga Murtaniya nake so in ce, dabbu daga Murtaniya bai iya shigowa ba, ko da wasa ka je ka ce wa dabbu zaka bashi dukiyar duniya, ka ce masa dan Allah ya shigo Saudiya minti ɗaya, billahi allazi la ilaha gairuhu ba zai shigo ba. Ka je ka samu Abdulhayy Yusuf, wani ɗan Sudan ne yana Turkiya, shi ma ka bashi dala biliyan fan taɓa sama, ka ce masa da Allah ya shigo Saudiya kawai ya yi ma minti ɗaya, billahi allazi la ilaha gairuhu ba zai yadda ba. Saboda sun san in aka kama su duk duniya ba mai iya karɓar su. Na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, idan Saudiya ta kama waɗannan 'yan iska ba mai iya karɓar su duk duniya. Ga sunan, ga masu shekara 25, ga masu shekara 20, ga masu shekara 15. Abin nan 'yan ikhwan, wasu kuma 'yan boko haram, masu aƙidar fito na fito da shugabanni da ɗaukan makami da tada tarzoma, duk ga sunan su Abdulaziz Al-Tirefi, su wane ne su Salman Al-Auda, su Safarul Hawali, duk ga sunan tuni an manta da su ma, wasu an ɗauka ma sun mutu. Wani yana da shekara 15, wani 20, wani sama da haka. To shi ne aka yi wa ɗan guma alfarma, kai kuma mahaukaci wai ka tafi kana wai an bar Trump ya shigo, me yasa shi ɗan guma ba za a bar shi ba? Mutunta gwamnatin Najeriya aka yi, shi yasa aka mai da shi. Ka gane? Sakarai, mashirmaci. Jama'a,
ai mana afuwa na tashe ku cikin dare. Munan Saudiya ina ga yanzu ma an kusa sallar asuba 4 saura kwata. 4 saura kwata a nan Makka. 4 saura kwata yanzu maganar da ake yi. Da haka ƴan uwa Najeriya ina ga su kuma a Najeriya yanzu wajen karfe 2 kenan saura. 2 saura kwata ina ga a Najeriya. Jama'a mun hana ku bacci saboda muhimmancin saƙon. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ina ganin babu damar mu ba da damar kira in ba Malam Habibu ba, in yana da ta cewa mu bashi minti 2 kacal. In ba Malam Habibu ba mu bashi minti 2 kawai. Amma ina ganin babu damar mu dan bada wani abin nan. Bari mu gwada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Habibu. Jazakumullahu khairan malam, Allah ya saka da alkhairi. Amin, amin Malam Habibu. Muna jin ka, mutane suna sauraron ka. Wato malam, wannan darasi na ku yana da matukar muhimmanci domin ko ba komai cikin sa akwai bayanin Najeriya bata zanta yi, wato Saudiya bata zance wannan Ahmad Gumi haka da mulakantawa ba. Domin ba da mantawa babansa ya karɓi ja'izatu Malik Faisal sanata 87 wa alf. Na'am. Mana ya karɓe ta tun 1978. Menene ja'izatu Malik Faisal? Aka ba shi. Na'am. Menene ja'izatu Malik Faisal? Ja'izatu Malik Faisal. Wai ka fassara mana kasan nan take gabatar da ita. Wato kyauta kenan. Ja'izatu Malik Faisal. Kyauta. Ta mutuntawa da girmamawa. Da jinjina ga wani abu na addini da mutum ya gabatar a duk inda yake a duniya ba bambanci. Masha Allah. Kyauta ta jinjinawa da girmamawa. Masha Allah. Aka yi wa Malam Abubakar Gumi. Yawwa. Aka yi wa Malam Abubakar Gumi. Wannan abu an yi shi wajen shekara 36 yanzu zuwa 37. Da suka wuce. Masha Allah. Da suka wuce. Kaga wannan ya nuna ba bambanci. Ma'ana dan gidan Gumi idan ka ce ba aƙidarsa ko ba miyagun manufofinsa su ne suka sa abin abu ya faru ba, to sai mu ce to kuma me yasa aka girmama mahaifinsa aka karrama shi? Kaga abin da ka faɗa kenan cewa an duba alfarmar babansa shi yasa ba a tozarta shi ba, aka ce kawai ya shiru kawai ya koma. Wannan gaskiya ne, girmamawa ce ga Najeriya, girmamawa ce ga babansa da yake Allah ya masa rahama. Kada a masa wani abu a kyale shi din ya koma, ko ba komai babansa a ƙasar nan babba ne, domin ja'izar irin su bin Baz ne suke karɓar ja'izatu Malik Faisal. Allahu akbar. Irin su bin Baz. Amma aka samu Malam Abubakar Gumi da ya rubuta tafsirin Saraddul Azhan da hidimar da aka ba shi wannan. To wannan gaba ta farko kenan mala da nake so ne zo gaje. Gaba ta biyu. Algafata mala. Ka ambaci waɗanda su ne makiya magauta wannan ƙasa, ka ambaci mutum 4 sufaye da suka zo suka hanga ba su samu wani kabari da su je su bautawa ba, da 'yan shi'a da suka shigo suka gaba babu gurin zagin iyayen muminai da aminan manzan Allah sallallahu ta'ala sallam, suka ga yadda annabi sallama yake kwanci cikin kabarinsa, to haka sahabbansa da suke kwanci tare da shi ba wanda aka isa a zaga. Sai kuma ɗan ikhwan, to malam wannan gaba ta yan ikhwan tana da girma, domin su yan ikhwan ba sharrin da ba su tattara ba, shi yasa su suka fi kowa jakadancin bata sura wannan ƙasar. Na'am. Ka ƙara malam shine akwai yan dimokuraɗiyya waɗanda suke ganin kawai faso mulki in dai ba za ta dinga kewayawa wancan isata shi ma isata ba, to shi ga baki ɗaya wannan ba adalci ba ne. Waɗanda ina ganin ko Abubakar yake raye ko Umar, in dai sai da ya mutu din nan sannan wani zai karba, kuma ma har in zai mutu ya ce ga wanda zai yi idan na tafi, to su suna ganin wannan ba adalci ba ne ba.
ma'ana 'yan demokuraɗiyya da yaran su kaga kamar wannan wawan da kake faɗa na Kaduna daidai yake da mawaka masu waƙe ga 'yan demokuraɗiyya domin dukkanin su manufar su ɗaya shine suna ganin wannan kewaye mulki shi abin da zai sa su sakata su wala sannan malam kasar Saudiya duk wanda yake da hankali ni na mamakin ma Najeriya a samu mai zagin Saudiya kuma ya iya daga baki ga daktoci da suka zo aka rene su aka ɗebo su dagaja aka kawo su ƙasan nan aka ɗauko su suna ba su san kansu ba aka kawo su aka nuna musu menene ma gaba ɗaya su kansu din ma ba su san kansu wai da aka yi musu bayanin kudin nan ba kaza ne amma wai suna zaune a ƙasar Kano ko suna zaune a Kaduna wai a iya zama a dinga surfar ƙasar nan da zagi yan shi'a ne ba zalla suke yin abin nan wa'inda ka faɗa din nan ne yan shi'a ne zalla Mala Habibu kana nufin daktocin da suka yi karatu a wannan ƙasa suka ci moriya da arzikin wannan ƙasa aka ba su karatu kyauta a jami'o'i daban-daban kana ganin ba su da wani yunkuri na kare ita wannan ƙasa daga makiyanta da ƙaryar da ake mata ba sa ba da wata gudunmowa wajen kare ƙasar daga hare-haren da makiya suke kawo mata na suka. Suma ta yawa suke aka algar ta malam. Da su ake yi? Suke kawo kasar nan na suka. Da su ake yi. Yanzu kamar wannan wanda aka hana shigo wannan. Aka daga rahoton malam zagin sa ga kasar nan fa baro yake zage kasar nan shekararsa 20 a kasar nan ana ciyar da shi ana shayar da shi ana ba shi ilimi. Kyauta. Shekararsa 20 a kasar nan. La ilaha illallah. Kyauta malam. Amma duk da haka makiyar addini ce ba ta san addini ni ban san yanzu shi ba Yahudi ya koma ba tunda ba ta san addini to me ta koya masa kenan da yazo nan ba ta san addini ba to kaga ni ban sani ba Yahudi ya koma Najeriya dan yanzu musamman ba Yahudi ne da ma ko a me ya koma inda Saudiya makiyar addini ce to kaga kenan kin addini ta koya musu kenan tunda nan yazo shekara 20 kenan kin addini ya koya yanzu bayan shi duk ba addini kenan ya koya ba kenan kaka kare mana ƙaryan malamansa sannan yayi maganar malamansa wai duk suna prison yanzu mu tambaye shi idan malamansa suna prison wayanda kuma su ne malamai rabbaniyai kuma duk ba sa iya magana yanzu kenan abin da nake so in gane shine yanzu ba malami ko ɗaya a ƙasar nan duka suna prison shi me yasa a Najeriya har yanzu bai abin da aka shi prison ba idan na Allah ne ko saban da ake anan ne ya fi na Najeriya su anan aka sa su prison shi ko a can Najeriya yi shiru idan su shi ya iya yin shiru a Najeriya bai shiga prison ba ne yake jira ko ba a barna a Najeriya ne ba abin da ake ba a laifi ne yake jira bai shiga prison ba saboda haka malam tsakani da Allah kasar nan alkhairin ta ba zai kyau go malam ai ba mahajjata ba kawai malam ka an fato abin da take yi na mahajjata na hidima Allah yake cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata Allahu akbar yanzu wannan hajjin da wannan umra yanzu a Najeriya ake yanzu shikenan Bello Turji da ya hana kenan ba bana da ba za a yi ba bana Bello Turji ya hana subhanallah yanzu da Bello Turji zai hana kenan wannan zai nuna muku cewa idan kasar nan ba ta aiki akan komai sai akan hajjin mahajjata rukunin na musulunci kuma in har an yadda abin a yaba ne in kuma kaga tasgaro ka fito ka faɗa idan iya hajjin dan wannan rukunin na musulunci da Allah ya rata ya shi da garin nan azumi duk inda kake za ka yi sallah duk inda kake za ka yi kalmar shahada duk inda kake za ka yi zakka duk inda kake za ka yi amma hajji Allah irata ya shi da kasar nan kuma yanzu hajjin bai samu tasgaro ba tunda Allah ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yin hajji da dadin da ake yi yau ba tun annabi sallama wahalar da ya hajji yau ba a shakka Allahu akbar ashata Allahu akbar wata wahala ta hajji da annabi sallama ya shata waɗannan mutanen sun sauƙaƙe wa mutane
duk wani wahala ta hajji malam muna tare duk wata ina tare da kai malam. Waɗannan mutanen sun sauƙaƙe wa mahajjata ita cikin hutu mahajjaci yake yin hajjinsa cikin aminci. Allahu akbar. Dare mahajjaci zai yawo a ƙasar nan. Wannan aikin hajjin rukunin musulunci inda musulunci ne yake da kima a idadar mutanen nan. Malam yanzu nan karfe na kafin fara karatun nan fa wajen karfe 2 shine fa lokacin da na shigo gida fa. Naje kai wa Malam Sa'idu mai kwano ziyara. Na kai wa Malam Sa'idu mai kwano ziyara inda ya sauka. Ni kuma ina bakin titi. Ni malam ina bakin titi yanzu aka. Allahu akbar. Ni yanzu da a ce za mu bidiyo to ina bakin titi zan nuna ma kai tsaye. Kuma express. Kuma kana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kana wannan gari kenan. Da kowai gyamba. Malam ina cikin jihar Makka local government da Taif kan titin da zai kai ka jihar Aba. Allahu akbar. Allahu akbar. Saboda haka yanzu ga ni ga kan titi express da take tsaya akan titi wala kowai gyamba na bana ne kalli nan me haka ina wai akan titi da nake kallon karatun da naka a bakin titi nake karfe 4 dare. Masha Allah. Allahu akbar. To kaga malam wannan hajjin da mutanen suka kula mana shi kuma wace kasa ce ba ta gudunmawa babu kasa da take ba ta gudunmawa ai sai dai ma ta bayar ita sai dai ta bayar ita ina ji muna jin karar mota kwarai muna jin karar wucewar mota to kaji mota ce ina baki express malam to saboda haka malam ni abin da nake cewa masu zagin Saudiya nan kamar yadda ka fara mutum uku ne sufaye ne da yan shi'a sai waɗannan 'yan kalakata duk wanda zai taya su kuma ya fito ya taya su. Saboda haka mu duk wanda muka jira ragin Saudiya wannan ne an kuka ce mana wai hulɗa da Malam Habibu barin dan ƙara ma wata gaba a nan. Barin ƙara ma wata gaba mai muhimmanci. Shine abinda ka dan fito da shi ɗazu cewa idan akwai mutane na hudu su ne 'yan demokaradiyya masu son a zo a yi demokaradiyya a zo a ɗabbaka wannan tsari na kafirci na demokaradiyya masu son a ɗabbaka wannan tsari su ma suna gaba da wannan ƙasa suna faɗa da ita saboda wannan ƙasa ta ƙi karɓar wannan tsari na arna wannan tsari mai gurgunta ƙasashe mai mai da su baya wannan tsari wanda babu alkhairi a cikinsa ko kaɗan yawwa wanda Amerika take jagoranci tana son kowace ƙasa ta zama demokaradiyya ake yi wato ba tsari ake yi na addini ko na Allah ba suna son ya zama tsari ne na nasu na arna tsarin da su suka kirkiro shi to wannan ƙasa ta ƙi karɓar demokaradiyya kusan na faɗi cin su Salmanul Auda da su Safarul Hawali na faɗi cewa kusan waɗannan an kama su lokacin da suka fara kiran cewa adalci shine a zo a yi demokaradiyya suka fara nuna cewa wannan ƙasar in dai ba a yi demokaradiyya ba to ba adalci to kaga in ikhwan kenan yanzu da Jalo Jalingo shi ma ai haka yake gani ya rubuta littafi a demokradiyya wal hajatun nasu ilaiha wai demokradiyya da yadda al'umma suke buƙatar ai musu demokradiyya abinda wa hajatun nasu ilaiha mutane ne suke da buƙatar demokradiyya din uqsimu billahi alazim wannan shine unwanin littafi ne da Jalo Jalingo ya rubuta ad-demokradiyya wa hajatun nasu ilaiha subhanallah la haula wala quwwata illa billah kuma sai bukata ta ba a bukatar tsarin Allah tsarin da Abubakar yayi mulki ya sauka yace in na bar duniya wanda ne zai yi wance yace illa irin wannan tsarin da ba shi ba malam wai yanzu misali kasar nan sarki ya ce ina mutu ga wali da hadu dina shi zai yi ba haka Abubakar ya Umar bane la haula wala quwwata illa billah malam a nema mana wannan littafi na Dr. Jalo Jalingo wallahi Jalo Jalingo haka yana da littafi wallahi littafi sosai littafi ne mai hadarin gaske littafi ne mai hadarin gaske mutane ne a Najeriya malam wani in yaji ana zagin Saudiya bai san me yasa ake yi ba malam sai akwai muski ne malam an yi musu ƙarya da cewa ai ana kashe musulmi
ai ba ta kula matsalar musulmi ba ta dame ta ba. Yanzu malam a ina aka ɗauke wa Siriya takunkumi bayan Allah ya kwato ta daga hannun 'yan Shi'a? A ina aka ɗauke mata takunkumi ba a nan ƙasar? Ai yanzu muke bayani Malam Habibu, ai na yi bayani. Abin da muke nufi da mudara, malam mudara din nan ba shine gabatar da duniya don addini ya tsira ba? Gabatar mika duniya, salwantar da duniya. Ka salwantar da duniyarka don addinin ka ya tsira. Ita kuma mudahana shine ka salwanta, ka mika addinin ka don duniyar ka ta tsira. To mutanen nan sun ɗebi duniya, dukiya, duniyarsu suka ɗiba suka bayar don addinin 'yan uwansu musulmi da aka kwaye malam. Wai su da tasari nan ba su suke magana akan zalunci da ake a Siriya ba, amma yanzu ba su tuna ya aka kwato Siriya ba, kuma su waye suka yi gaba ba su yaba ba. Malam Habibu ai ba su yaba ba su faɗi wani abu na yabo ko jinjina ga Saudiya cewa ita ce ta shige gaba wajen kwato wannan ƙasa ta Siriya da dawo mata da 'yancinta da ɗage takunkumin tattalin arziki da duniya ta kafa wa Siriya. Ba su ga wannan alkhairin da Saudiya ta yi ba. Ni dai ban ji tsokacin Dr. Sani ba, ban ji tsokacin wane ne ba, duk masu tsokaci. Ban ji wani wanda ya tsokaci ya ce ya kamata a yaba wa ƙasar Saudiya, a yaba wa ƙasar Saudiya, a jinjina wa Muhammad ibn Salman cewa ga wata ƙasa ta musulmi gaba ɗaya da ya ƙwato ta daga wani mawuyacin hali, ya dawo musu da wato ƙasar bayan ta gushe gaba ɗaya. Ana ƙoƙarin a shafe ta ma daga tarihi. Wannan ya nuna ba matsalar 'yan Siriyan ce a gabansu ba, domin shi shugaban Siriyan da aka saka yanzu Ahmadu Shara da ita shi fita bayan ya samu ƙasar ta dawo, Allah ya kori wa'yancan majusawan. Ina ya fara zuwa godiya? Saudiya ya zo yi godiya mana. Saudiya ya zo yi godiya, ya san Saudiya su ne gaba. Shi yake nan su Dr. Sani, in dai kun cika ba furai bane ba, ku ba 'ya'yan auladul khanazirin kiradatul khanazir bane, sai ku fito ku ce wannan kasar ta yi kokari, amma ba za su iya faɗa ba. To shugaban kasar Siriya in shi ko shi ma wawa ne, bai san me yake ba, bai san masoyansa ba, bai san suwaye masu san su ba, bai san suwaye suka basu kokari ba. Ya aka shugaban Siriya ya taho yayi godiya, kuma da aka janye takunkumin nan ba, sai a nan kasar shi Trump da bakinsa yake cewa Muhammad bin Salman ya roƙe ni na ɗauke takunkumin da yake kan ƙasar Siriya. Allahu akbar. Kuma zan yi ce an ɗage. Allahu akbar. Ba a taɓa ganin farin cikin Muhammad a wajen wani taro ba irin farin cikin da aka gaishe da shi a ranar ba. Ba a taɓa gani ba. Ba a taɓa gani ba gaskiya. Gaskiya ba a taɓa gani ba. Ba a taɓa gani ba. Ya yi celebration. Murna da sai da ya nike tsaye ba saboda murna. Ya yi murna, ya yi farin ciki sosai. Kawai saboda ƴan uwansa musulmi fa. Saboda ƴan uwansa musulmi. Saboda ƴan uwansa musulmi. Domin dukiyar da ya bayar don haka ya bayar. Ya ba da dukiyarsa don a yanta wa'annan, kuma aka yanta din. Allah sarki. Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Habibu muna godiya sosai. Dukiyar da ɗiba ya bayar ba zallan kasuwanci bane, ba magana kasuwanci ake ba. Magana kasuwanci shine a siyo rayukan musulman Siriya, a siyo rayukan al'ummar Siriya, shine yazo cinikin. Allahu akbar. Allahu akbar. Don kuɗin nan suka tafi gaba ɗaya ba su dawo ba, ko wasu lebiyar ba a samu ba, ai asara ba, inda Siriya ta tsira malam. Allah sarki. Allah ya saka musu da alkhairi Malam Habibu, muna godiya sosai. Muna godiya, Allah ta'ala ya ƙara bunƙasa arzikinsu, Allah ta'ala ya riko da hannayensu. Kurakuransu Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Jama'a da Allah ayi hakuri, iya Malam Habibu kawai zamu ba wannan damar, saboda na ga yanzu ma 2 ta wuce a Najeriya, mu kuma yanzu 4 ta wuce. Yanzu za a kira sallar asuba. Jama'a muna godiya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.